Shin, ‘yar’uwa, kin taɓa fuskantar gabanki na miki ƙaiƙayi? Wasu ce miki, ai, ba ta da tsafta. Wasu kuma su ce, ko dai wani abin ta ji tana ta ji ta kwaso wannan ƙaiƙayin. Maganganun ne da nan ta nan ta ko’ina ki ji magana daban-daban babbar ƙwai. Barkanmu da kasancewa tare da ni, Dr. Naima, a cikin wannan shirin mai taken Girls Talk Series. A yau za mu yi magana a kan wannan ƙaiƙayin gaban da mata suke fuskanta. Za mu tattauna a kan shin, me yake janyo shi? Shin, me ma taƙamaimai wannan ƙaiƙayin gaban yake nufi? Akwai wasu abubuwa da mutane ne suna yi, ko kuma akwai wasu abubuwa da ya kamata mu daina yi domin kare kanmu daga wannan matsalar? Amma kafin mu shiga, ‘yar’uwa da ke kallona, na tabbata mata da yawa sun shiga cikin wannan yanayin, amma kamar yadda na ce wasu. A nan shi ne kin taɓa shiga cikin wani yanayi, kin tafi makaranta, ko kuma kin je aiki, ko kuma kin shiga banki ko kasuwa. Kwatsam sai ki ji wani ƙaiƙayi ya taso miki, ki rasa yadda zaki. Kuma da yawa irin ƙaiƙayin nan ba wai yana zuwa a kaɗan-kaɗan ba ne, a’a, wani irin ƙaiƙayi yake zuwa, sai ki rasa yadda zaki. To, akwai jerin da abubuwa da yawan suke yi irin wannan. Akwai waɗanda sun iya basarwa, ko ya ne za ku ji kawai ba za ma ku gane me suke ciki ba su basar da ƙaiƙayin. Wasu kuma ‘yan gayin sai su yi amfani da cinyoyin sai su haɗa cinyoyinsu domin su ɗan sosa kaɗan. Wata kuma za ta ce, oho, babu ruwana, ta kalli nan ba wanda yake kallonta da za hannu ta sosa abinta. Wata kuma sai ta shiga banɗaki ta je ta sosa abinta. To, duk dai waɗannan, duk wanda ya kasance kina wani ƙungiya ne ba matsala ba ne. Amma dai ƙaiƙayin nan za mu magana a kan shi da abubuwan da ya kamata a daina yi. To, bari mu fara. Shin me yasa wajen yake zamanta koda yaushe wasu suna fuskantar ƙaiƙayi? Kamar yadda muka sani, wajen nan fa a rufe yake. Kuma duk inda aka ce muku abu a rufe yake, to ba zai wuce akwai danshi a wajen ba. To, danshin nan, banda danshi akwai abubuwan da suke fitowa a jikin mace. Akwai jinin al’ada, akwai fitsari da yana iya taɓa wajen. Sannan kuma banda wannan, yayin saduwa akwai mani da yana iya taɓa wajen. Banda wannan kuma, yanayin da mata suke aski kala-kala daban-daban ne, akwai wanda suke amfani da reza, akwai wanda suke amfani da halawa kamar yadda kuka sani, wato waxing da ake kiran shi, wasu za su sa takarda a ɗaye, wasu kuma suka sugar a ɗaye, wasu kuma laser hair removal ma suke amfani da shi, wasu kuma za su yi amfani da cream ne, wato mai da ake shafawa ake cirewa. Wannan ma fa kaɗan kenan. Sannan kuma akwai wani sabon abu da aka shiga yanzu. Wai wato gaban mace shi ma yana da turaren shi. O, mata! Ki saka turare a wajen, ki ɗumama wajen, wasu har dafa wajen ma suke iya yi, su shiga hoto da ruwan zafi, wai su suna gasa wajen. Banda wannan kuma wasu akwai mai da suke shafa wai na wajen ne daban ake shafa shi a wajen. Wasu kuma suna amfani da wasu irin chemical product za ku gani kawai ana sayar da shi a ce mace ta dinga wanke wajen. To, duffa waje ɗaya. Duk abubuwan ne ke samun shi, to kun ga kuwa dole a ce in mata ba su kiyaye ba dole wasu abubuwan su yi afkuwa a wajen. To, bari mu fara da na farko. Menene yake iya janyo ƙaiƙayi? Bari mu fara da sexually transmitted infections. Me sexually transmitted infection yake nufi? Wato sanyin da ake iya ɗaukar shi ta hanyar saduwa. Shi ne STI, sexually transmitted infections kenan. To, da wanne za mu fara? Bari mu fara trichomonas vaginalis. So, shi trichomonas vaginalis shi ma wannan wani sanyi ne da ake ɗaukar shi ta hanyar saduwa. Amma kada ku manta, shi ƙaiƙayi alama ce ta cuta daban-daban. Ba wai in mace ta ji ƙaiƙayi a wajen ba za ta iya cewa ai wannan cuta ce, a’a. Ƙaiƙayi wato symptom ne, wato abu ne da mace za ta ji a jikinta, ki ji ƙaiƙayi ki sosa, to symptom ne. To, cututtuka da yawa da zai iya shafin wajen yana iya zuwa da ƙaiƙayi. To, shi ne za mu fara da trichomonas vaginalis. Ƙaiƙayi yana daga cikin alama ɗaya, amma akwai abin da yake zama shi yana zuwa da wannan trichomonas vaginalis ɗin. Mace za ta ga ruwan gabanta yana fitowa kamar yellow, ɗorawa, kore haka. Yawanci dai yellowish green ake kiran shi, za ku ganshi yana tsakankanin yellow da kuma green. Banda wannan kuma mace tana fuskantar ƙaiƙayi, sannan yayin saduwa tana jin zafi, sannan yayin fitsari ma tana iya fuskantar zafi. Duk da dai akwai wasu matan da suna ɗauke da wannan cutar, mafi la’akari wasu ma ba su san suna ɗauke da ita ba, saboda wani sa’in ba wai zai zo a ƙaiƙayin nan ba ne, sai dai ruwan gaban mace ɗan canja kala idan tana da lura ta fuskanta. Na biyu kuma akwai abin da muke kira genital herpes. Genital herpes shi ma wannan sanyi ne da ake ɗaukar shi
ta hanyar saduwa. Kwarai kuwa, shi wannan za ku ganshi kamar huciyar zazzabi ne da yake fitowa mutane akan labbarsu, shi ake kira blister. Za ku ganshi ya fito akan labban gaban mace, za ku ganshi a bude ne kamar haka inda ku gani a wannan hoton ciwo ne a bude, kuma wani sa'in yana dan fito da ruwa ma kadan. Wace na fuskantar kaikayi idan ta samu wannan banda kaikayi yayin da ta saka wando? Wato pant din ta yana taba wajen ne yana gurza, tuma ichi ma tana iya fuskantar wajen ne yana mata kaikayi sosai. Bari mu je na gaba. Sannan kuma akwai thyroid pubis. To Allah dai sa na faɗi sunan, amma dai haka ake kiran shi. To wannan thyroid pubis din shine kwarkwata. Dr. Naima ta ce akwai kwarkwatar gaba, kwarai da gaske. Shi muke kira pubic lice ko kuma louse. To anan shi ma kwarkwatar gaba daban, kwarkwatar da take fitowa da mutane akai daban ce. Kamar yadda ku gani a wannan hoton, kun ga kamannin su ma daban ne. Na gaba da yake fitowa mutane ana daukan shi ne ta hanyar saduwa. Wato su wa'annan crabs din, wato abin da muke kira kwarkwata, suna tsalle ne daga jikin mutum daya zuwa jikin mutum daya. Kuma su dama shan jini suke, anan ne abincin su yake. Suna iya saka kwayayen su, duk su saki kwayayen su a gaban mace, sannan kuma ta dinga dawo wani irin kaikayi za ta dinga fuskanta, sannan kuma kaikayin ya fi yawa da daddare. Kwarai akwai kwarkwatar gaba. To amma kada ku tsorata, saboda me? Akwai maganin da ake iya bayarwa ko mace ta warke. Kamar inda kuka ji an ce kwarkwata, wasu su dauka wani babban cuta ne, a'a, ana iya bada magani sannan kuma a warke. Amma yayin da mata fara jin wannan irin kaikayin nan wanda ya fi yawa da ito lokacin da ya kamata maza ta ga da zai asibiti domin a duba ta. To jama'a, sannan kuma akwai wa'anda ba wai kaikayin nan mutum na iya samun su bane saboda ta dauka yayin saduwa da sauransu. Akwai wanda muke kira non STI causes, wato su ba saduwa yake kasu ba. Kamar akwai abin da ake kira scabies. To shi scabies kamar yadda ku gani a wannan hoton, shi wannan cuta ce ta fata. To yayin da suka zo, wato organism din suka lalla akan fata, suna shiga karkashin fatan nan ne. Idan suka shiga sai su je su ajiye kwayayyukan su anan. To yayin da suka ajiye kwayayyukan su anan, yana janyo kaikayi sosai a gaban mace. Shi ma kaikayin nan yana da yawa da daddare. To mace ma ta kamata su dinga lura da kaikayin nan lokacin da yafi da lokacin da bai fi ba. Sannan kuma akwai thread worms ko kuma pin worms, kamar inda ku gani a wannan hoton. Zan iya cewa kamar irin tsutsotsi ne, amma suna dan dogo haka. To yawanci suna fitowa ne a cikin bahaya. To suna iya zama a anus, wato ta kashin mutum, ko kuma a gaban mace kan vulva dinta. To yayin da suka fito anan, suna iya janyo wani irin kaikayi da mace ta iya dinga fuskanta. Shi ma kuma kaikayin yana da dan yawa yayin da dare ya kusanci. Shin kun san me yafi janyowa mata da yawa matsalan samun kaikayin nan? Za ku iya canka? To bari mu bada dan mintuna dan miji. Ina nan fa, ba wai nayi posting bane. To duk wanda suka ce contact dermatitis sun canka. Menene contact dermatitis? Wannan mata suna iya fuskantar shi kamar eczema ne haka, yayin da suke wani abu a wajen da bai makamata ba. Meyiwa tana amfani da turare a wajen, meyiwa tana tsarki da sabulu mai kanshi, ko kuma tana amfani da irin pad din na zamani da ku ji sun zo suna da kanshi haka, ko kuma tana wani abin da bai kamata a wajen ba, ko kuma tana amfani da abubuwa da mata yanzu suke iya tutura cikin gaban su, ko kuma inda mace take samun dryness, wato bushewar gaba. Akwai abin da ake iya basu, wato lubricant. So yayin da ta siya lubricant, kar ta je ta siya wanda yana da kanshi ko kuma yana da flavor da sauransu. Duk wa'annan abubuwan suna iya janyowa. Daidai da condom, wato kororon roba, akwai wa'anda za su iya janyo wannan kaikayin. To shi wannan contact dermatitis din, mata sun fi samu wannan contact dermatitis din. Shi dama wani abu ne da ake a wajen da yake taso shi. To shi yasa bai kamata a ce mata suna kowane wasu abubuwa a wajen ba, ya kamata su dinga taka tsantsan. Sannan kuma yayin da mace tana amfani da reza, za ta iya fuskantar ta iya samun ingrown hairs, wato inda gashin ke fitowa sai ƙara shigiya ta ƙasa, ko kuma inda bai fita ba ya dan shige ta gefe kamar da ku gani a wannan hoton. To yana iya janyo wajen ya ja, wajen ya dinga kaikayi, ta dinga fuskantar kaikayi sosai a wato shi ma yana iya janyo shi. Banda wannan kuma akwai abin da muke kira psoriasis. So psoriasis shi kuma wani chronic inflammatory condition ne na fata.
shi za ku ganshi wajen yayi jajaja akwai fararfaran abubuwa akan shi a farin mutun kenan to amma inda mutane suke da duhu kuma saboda melanin wannan baya fitowa sosai to duk da dai mun san gaban mace ko da yaushe yana da danshi to bai a cika ganin wannan fararfaran abubuwan ba kaman skill din da ku gani a wannan hoton so baya nuna kaman da ku gani a wannan hoton amma da ya ta fuskanci akwai kaikayi a wajen da sauransu sannan kuma akwai hormones kamar inda muka sani estrogen yana daga cikin babban sinadarin da yake jikin ƴa mace to yayin da sinadarin nan na estrogen mace ta fuskanci fluctuation wato changing yanayi misali lokacin da take da ciki ko kuma lokacin da al'ada ta dauke mata gaba daya ko kuma lokacin da take shayarwa so wannan fluctuation din wato ana samun irin dan tangardaye sama ya kasa da sauransu so mace tana iya fuskantar wannan kaikayin shi yasa idan mace tana da ciki ana kiran ciki an immunocompromised state za ta lura da cewa ya kamata dinga kula da kanta saboda abu kadan zai iya janyo mata wannan infection a wajen kaman su irin fungal infection haka to ya kamata a ce in taji alamunan na kaikayi lokacin da ya kamata ta ziyarci asibiti domin a duba a ga lafiyar abin da ke cikin ta sannan kuma akwai wasu cututtuka da suke iya samun hanji ana kiran su daga cikin su ana iya kiran su Crohn's disease ko kuma ulcerative colitis to yayin da mutun ya samu wannan meyuwa dan ba haya yana dan fitowa to yana leaking haka to shi ma mace ta iya fuskanta idan ya come in contact da wannan gaban nata za ta dinga jin fuskanta yana mata kaikayi ko kuma misali a ce mata da suke matsalan yoyon fitsari haka ko kuma fitsari yana leaking yayin da suka yi tari haka yana fitowa to su ma wasu suna iya fuskanta wannan wajen yana musu kaikayi wasu kuma sauran abubuwan da zai iya janyo wannan kaikayin shine akwai chronic kidney disease wato ciwon koda akwai chronic liver disease wato ciwon hanta da ya chronic sannan kuma waɗanda suke da ciwon suga wanda ba sa controlling din shi kwata-kwata to su ma suna iya fuskantar wannan kaikayin sannan akwai abin da muke kiran shi lichen simplex so shi ma wani irin chronic scratch ne wato mutum zai dinga jin kaikayi a fatarsa kamar yadda ku gani a wannan hoton sannan kuma akwai lichen planus da kuma lichen sclerosis so akwai binciken da ya nuna ma idan mutum tana dauke da waɗannan abubuwan tana cikin siratsin wa amma dai duk da dai siratsin kadan ne tana daga cikin masu siratsin da za ta iya samu wannan vulva cancer din wato cancer ta waje kamar inda ku gani a wannan hoton to sannan kuma allergic reactions wato duk abin da zai janyo wa mace kaikayi a jikinta zai iya janyo mata kaikayi a wannan wajen nata shin kun lura da cewa yayin da mutum yake ji kaikayi a wani sashi na gaban a jikin shi yayin da ya fara sosawa ji yake ma so yake ci gaba da sosawa shin wannan dalilin shi ne yayin da mutum yake sosa akwai abu da muke kiran su nerve endings so already dama sun zama irritated to the more sun zama irritated kai kuma ka zo kana ci gaba da sosa fata to wannan irritation din zai ci gaba to akwai abu da muke kira inflammatory response to yayin da inflammatory response din ya samu mutum sai ya dinga jin kaikayi yana ci gaba da sosa to shi yasa yana da muhimmanci yayin da mutum yana jin wannan sosan yayi kokarin kar ya sosa shi zai yi ya dinga dan daddannawa haka dai da hannu ba mutum ya dinga gurza jikin shi ba saboda kada mutum ya gurza har yazo ya ji wa kansa ciwo to shi ma wannan bacteria zai iya shiga sannan kuma mutum ya zo da wani infection din daban kamar yadda nace mata da yawa suna fuskantar wannan matsalan wato na kaikayi amma ba sa iya magana wasu sai su ce kunya ne wasu kuma suna tsoro kar su je su faɗa kar wasu ce ai wani dalili ne yake janyo shi to wasu sun gwammace su tsidda bakin su to amma anan babu abin da muke boyewa zami magana akan duk abin da ya kamata to bari mu magana kuma yanzu shin akwai wasu abubuwa da mata ya kamata su dinga yi yayin da suka samu wannan abun ko kuma akwai abubuwan da ya kamata su dinga yi domin kare kansu daga wannan matsalan to na ɗaya dai yayin da kika fara jin wannan kaikayin yar uwa kake saurin chakachakachakachaki susa zaki dan daddannawa in kuka lura ƴan gayu daidai da kansu ne yake musu kaikayi a cikin mutane ba sa sa kansu zanga chakachakachaka suna a'a sai kuka ana dan haka susa ne za su dinga dan tapping kawai dan dai kaikayin ya ragu ba wai su je kachakachaka a cikin mutane ba bai kamata mata su dinga scratching a cikin jama'a ba kamar yadda nace muku muddin susar ta fara mata tana sosawa to susar ce za ta ci gaba duk da dai nace ku tapping amma akwai matan da su ce sai dai sun sosa to ƴar uwa shawara ana in kina so ma ki sosa wajen ki tabbatar farcenki ba dogaye bane ki tabbatar baki da farce kadai ki dan sosa idan kina so amma dai wannan ba shawara bace da ya kamata ki duk da dai na san wasu
sai sun yi din. To amma ki tabbatar hannunki ba datti, sannan kuma ki tabbatar farcinanki ba dogaye ban dan kar ki jiwa kanki ciwo ki zo ki samu wani infection din kuma daban. Banda wannan kuma mata masu fishe-fishen turare. Wasu na aje wani turare musamman dan kawai na wajen. Ina so mata ku lura cewa kowa fa fatar shi daban take. Akwai inda abu kadan suka za ku ga ya janyo musu allergies here and there. Akwai inda za ku ga abinci ma ake so kwata-kwata ba sa son wani. Akwai inda mai in suka shafa ba ku ga jikin su ya fara musu kaikayi. So wajen nan bai kamata ana bashi turare ba. Wasu har wani special mai ake kiran wajen. Sai a dinga shafa shi ana shafa shi ana shafa shi. Wasu kuma masu gasa wajen a masu tura-turan abubuwa ne a'a wanda suke amfani da irin sabulai masu ƙarfi a'a wanda suke bleaching wajen duk waɗannan abubuwan ƴan uwa bai kamata ana yin su ba saboda suna daga cikin abubuwan da suke janyo mace kaikayin wajen sannan kuma sabulin da ke wanke wandanki kake dinga amfani da wato su detergent ɗinnan su powders ɗinnan masu ƙarfi haka ba na san kira sunan sabulan ko kuma irin waɗannan abubuwan amma akwai wanda mu mun san idan kika wanke kaya da shi ko da an dawo da shi daga shanya mutun ya shinshina yana jin wannan ancient sabulin to wannan ma bai kamata mata suna amfani da shi suna wanke panties din su ba ya kamata su wanke wanda ba shi da kanshi kwata-kwata mata masu sa damammun kaya shi ma ƴan uwa ku dina yawan sa damammun fitting underwear wanda zai matse ku ta ciki ba a san haka sannan kuma cotton underwear ba wai ki je ki dinga sa nylon ba ko kuma wani synthetic fabric haka ya zamanta underwear ɗinki wanda ke yawan saka a kullun ya zamanta cotton ne to banda wannan kuma nan kuma akwai wasu irin wipes da yanzu ake yayin za ku ga suna zuwa kala-kala daban-daban wani wannan kalan da yake cikin dye ne shine ba ta so a fatar ta wasu kuma suna zuwa ku dinga jin su da kanshi haka to shi ma ƴan uwa bai kamata a ce kina amfani da waɗannan abubuwan ba sai a hattara a daina to yaushe kamata ki je asibiti yayin da kika fara jin wannan kaikayin sai fa a hankali ko kuma ki dinga ganin wani ruwa mai kala yana fitowa ko kuma ki dinga ji kina fitsari da zafi ko kuma yayin da ke saduwa kina jin zafi ko kuma kina ji waje yana wani irin waru-waru haka ko kuma kiga wajen ya kumbura ko kuma kiga wajen yayi ja haka to ƴar uwa ba lokacin da zaki zauna ki din a dinga cin ki hada wannan a cikin bahu ki zauna ki gasa wajen baki lokacin da ya kamata maza ki tattara kafafuwanki ki tafi asibiti domin a duba ki kada ku manta ku sharing da ƴan uwanku gaba daya banda wannan ku danna kararrawa sannan ku subscribing to my channel. Now, goodie.